Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin muhimman abubuwan tarihi. Sunana Farida Usman daga nan gidan talabijin na Solis Biz. Shirin namu na wannan sati zai leƙa Zazzau, inda za mu kawo muku takaitaccen tarihin sarkin Zazzau, wato Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli. Masarautar Zazzau masarauta ce mai daɗaɗɗen tarihi a cikin masarautun da ke arewacin Najeriya. Sunan Zazzau ya samo asali daga sunan takobi, daga baya ya koma sunan wata babban masarauta. Masarautar na ɗaya daga cikin manyan masarautun ƙasar Hausa. Zazzau ta kasance daular gargajiya da ke da haɗaka a cikin garin Zaria a jihar Kaduna. Tarihi ya nuna cewa waɗanda suka fara yin ganuwa a cikin garin na Zazzau suka kuma maida shi ya zamo babban birnin mulki. Su baƙo Turunku ne, mahaifin Sarauniya Amina, wacce ta kasance mace ta farko da ta mulki masarautar Zazzau, ta kuma kasance ita ce ta 23 a cikin jerin sarakunan Zazzau. Sarkin Zazzau na yanzu, wanda ya gaji tsohon sarki marigayi Alhaji Dr. Shehu Idris, shi ne Alhaji Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, wanda ya fito daga zuri'ar Mallawa, ya kuma kasance ɗa na fari a gurin mahaifinsa Alhaji Nuhu Bamalli. An haife shi a Kwarbai da ke birnin Zaria a jihar Kaduna a ranar 8 ga watan Yuni shekara ta 1966. Ahmad Nuhu Bamalli ya yi karatunsa na firamare, sakandare da kuma jami'a a jihar Kaduna, inda ya karanta fannin shari'a a jami'ar Ahmad Bello da ke Zaria. Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ya yi karatu a jami'o'i daban-daban a gida Najeriya da kuma ƙasashen waje, kamar su jami'ar Oxford, Harvard da kuma Northwestern da ke Chicago. Ahmad Nuhu Bamalli ya yi ayyuka da dama waɗanda suka haɗa da aikin banki, kwamishinan zaɓe, ya kuma zama jakadan Najeriya a ƙasar Thailand. Kafin zamansa sarki, Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ya riƙi sarautar magajin garin Zazzau, inda daga nan a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2020, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Al-Rufa'i ya naɗa shi a matsayin sarkin Zazzau. Ahmad Nuhu Bamalli shi ne mutum na farko daga zuri'ar Mallawa da ya hau karagar mulki tun bayan shekaru 100 da suka wuce. Mai martaba sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli yana da mata ɗaya da kuma 'ya'ya biyar, waɗanda suka haɗa da namiji ɗaya da mata huɗu. Kar ku manta, ku danna mana like, ku ajiye mana tsokaci, sannan ku yi sharing. Ku kuma dinga bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok.